Wannan mata da mijin sun sai biri har kimanin dala 50,000 kuma suka rene shi a matsayin ɗansu, inda suka koya masa sa kaya, amfani da kwamfuta har ma suka koya masa tuƙa mota. Amma daga ƙarshe labarinsu ya ƙare da abin takaici. Shi dai wannan biri mai suna Travis ya zama ɗaya daga cikin iyalan gidansu a lokacin da yake ɗan kwana 3, inda daga nan ne Jerry tare da matarsa Sandra suka ringa bashi kulawa irin wacce suke tunanin ta dace da shi, inda suka siya masa kayan wasa kuma suka bar shi yana kwana tare da su, kuma suka ringa yi mishi wanka kullum, har ma su kai shi gurin siyayya da guraren shakatawa, har ma suka gabatar da shi ga wasu abokansu, har sai da ta kai abokan nasu sun shaƙu da shi sosai. Travis ya yi wayo sosai, ya koyi abubuwa da yawa, har yakan bi umarni, ya kuma zama sananne a yankinsu, har aka ringa sa shi a wasu fina-finai. Lokacin da yake shekara 8 an tafi an bar shi a cikin mota a gefen titi, sai wani ya zo wucewa ya gan shi a ciki, ya cilla masa gwangwanin lemo. Cikin fushi ko Travis ya fito domin ya rama. Hakan ya sa ya yi ta bin mutumin har ya haddasa cunkoso a kan titi. Bayan faruwa haka ne aka kafa doka wacce ta hana ajiye dabba wadda nauyinta ya kai kilo 50 a cikin gida. Amma Travis, wanda nauyinsa ya haura kilo 200, babu shi a cikin dokar. Saboda duk sun yarda shi ba mai cutarwa ba ne ba, amma banda hukumar kula da dabbobi, inda suka kira babarsa suka gaya mata Travis fa girma yake yi, wanda dole ne a sanya shi a cikin 'yan uwansa a cikin muhallin da ya dace da shi. Amma babarsa ba za ta bari wani abu ya shiga tsakaninsu ba, saboda a gurinta Travis ɗanta ne. Haka dai suka ci gaba da kula da shi har sai da Jerry mijinta ya mutu. Bayan nan ne Sandra ta gayyaci ƙawarta wato Chala, wadda ta san shi tun lokacin da Sandra da Jerry suka same shi. Ana haka ne dai wata rana wani mummunan abu ya faru. Sandra ta dawo da fushin ɗanta wanda ya saci mukullin mota ya fita waje. A lokacin da Chala take ƙoƙarin kwantar masa da hankali ta hanyar nuna masa abin wasan da ya fi so, hakan ya ƙara fusata shi, inda ya biyo Chala ya fara yin abubuwan da ba a yi tsammani ba. Ya yayyaga fuskarta gabaki ɗaya, ya yaga idonta, hancinta har da leɓenta, sannan ya tauna hannayenta guda biyu. Babarsa ta yi ƙoƙarin ceton Chala ta hanyar dukansa a ka da shebur, sannan ta yi ƙoƙari ta nemo wuƙa tana caka masa, amma duka ba su yi masa komai ba. Ganin haka babarsa ta samu ta ɓoye a cikin mota, ta kira lambar 'yan sanda ta gaya musu biri ya kashe ƙawarta, kuma yana ƙoƙarin ya dawo kanta saboda ƙoƙarin ceton ƙawarta da ta yi. Bayan shekara 14 na zama farin cikin Sandra, amma daga ƙarshe ita ta kira 'yan sanda domin su kashe shi. Da zuwan 'yan sanda suka fara harbinsa har sai da ya mutu. Daga ƙarshe dai an samu nasara, Chala ta rayu. Wannan ita ce Chala a yanzu. Kada ku manta ku yi following ɗina sannan ku danna min like da sharing.